gidan nan. Sabon salo kiran sallah da usur. To matan gida a fito a fito a fito. Yau kuma ba mu san da wani irin sabon salo aka zo mana gidan nan ba. Ga isa gari naman giwa ta fito. A fito matan gida a fito a fito kowa ya fito. A fito matan gida. Kuna ina ne? A fito. Na fito ne in gaya muku cewa daga yau rana mai kamar ta yau na ƙara kuɗin haya. Daga ya tashi daga naira 2,500 ya koma 3,000. Kuma magana kuɗin haya na wata ɗaya ni ba zan ansa ba. Na shekara ɗaya za a bani don na gaji da yayi kadangaren bariki. Kuma na bada kwana 15 ne in ba haka ba ga hanya. Cas da ke ba za a biya ba. Ba za a biya ba na ce. Ki ce kin ƙara kuɗin haya daga 2,500 zuwa 3,000 kuma nan da kwana 15 a biya kuma a biya na shekara to ba za mu biya ba kuma ba za mu fita ba zama daram. Yake dakata da ke da haɗa kuɗi ya ka sai min gida ko ba daga gida na kika ganni ba kika ganni kika zo kika same ni zaki ce ba za a biya ba. Na lura da ke dama akwai bakin ciki kina bakin ciki da ni ba za ki ci gaba ba inda za ki yi bakin ciki. Ina abin yake da za a yi bakin ciki wannan gidan wannan ne zan yi bakin ciki ana to wallahi ba wani maganan bakin ciki fita ne dai ba za mu fita ba kuma ba za mu biya ba. Haka yawan barikin yake wata ɗaya ma kun kasa biya to yanzu na shekara in ba za ku iya ba ga hanya ya duk yawan da kuke yi duk na banza ba za ku iya biyan kuɗin hayan wata shekara ɗaya ba to wallahi duk wadda ba za ta iya biya ba ke waje ki tambaya ki ji ni lokacin ina amsa sunana a dagajen ai ni ba haka ni ban yawon bin gidan haya ba. Ai muna da labarin ki ke san da kika shigo barikin ma kika ki karbuwa sai da kika koma tuwo da kasa goro. To da ne tuwo ai ba sata ne ba ku je ku yi tuwon mana. Kai inda za mu je wallahi zama daram a koma ciki. Ku dinga neman yancin kanku akan me za ku zauna ku dinga kallon mace kamar ku mace kamar ku mai daura zani da hannun dama tana gaya maku magana ni billahi lazi duk mace da ta sa min yatsa a fuska sai na karya shi kafin ta mai da shi. Wani jin mai mami kin san me yake burge yanda ke? Duk lokacin da algaji ta zo tana bala'i yanda kike shigewa ki kane ni wallahi daɗi nake ji kina min daidai da kike yi. Ita din me wace ce ita? Ai wa abin da za ka gidan naka